danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Zumuɗi a soyayya shauki da murna da ganin juna a kan kini na zamo hero kuma zane jure dukkan rinsi. Muna zumuɗi a soyayya shauki da murnar ganin juna a yanzu na samu tauraro dan ni ya jure dukkan rinsi. Fata guda da zan yi ita ce ki tuna da ni kada ki manta ni, gaskiya guda zan furta ita ce ina son ganin ki da ni, ƙarya guda ku rabuwar ki da ni, wuri guda da na rike shi ne in mallake ki ko mi matsatsi. Muna zumuɗi a soyayya shauki da murnar ganin juna a kan kini na zamo hero kuma zane jure dukkan rinsi. kwayar tsiro guda za ta iya haifar da kasurgumin daji, murmushi guda za ya iya haifar alakar da ba canji, kallo guda zuci ta yi caji, masoyi kamar ka zai kawo ma'ana ga rayuwa ba sanzi. Muna zumuɗi a soyayya shauki da murna da ganin juna A yanzu na samu tauraro don ni ya jure dukkan rinsi. furanni suka zama 'ya'yan ice a ɗiba ana mora, amma shi ɗan ice har abada bai zama bureki lura. Dar arziki da muka fara da gida da yau ta zama ƙauna ita kuma ba ta canjuwa duk rinsi. Da gida da yau ta zama ƙauna ita kuma ba ta canjuwa duk rinsi. Muna zumuɗi a soyayya shauki da murnar ganin juna a kan kini na zamo hero kuma zane jure dukkan rinsi. a rayuwa idan kai duba jama'a su kan zo da komawa, a duniya ma idan ka tuna yanayi yana rinka sauyawa, gare mu sufa yana zuwa amma zukatan mu soyayya karfin ta zai karu bailosi. Suga cikin ruwa na narkewa in ji masana da kimiyya, roƙo wani kai gunki don Allah yayin ruwan samar bi ki tsaya. Ki ce suga na a soyayya domin kwa ba ni so in yi rashin zaki ga zuci ko mi matsatsi. Muna zumuɗi a soyayya shauki da murnar ganin juna A kan kini na zamo hero kuma zane jure dukkan rinsi. ma'ana ta kalmar mafarki ta fi abin da ka gani cikin bacci, mafarki in har yayi mafarki to kuma yana hannun bacci, akan kana kasa yin bacci, mafarki nake a farke da kaina a ɗage na kasa yin motsi. Muna zumuɗi a soyayya shauki da murna da ganin juna A yanzu na samu tauraro don ni ya jure dukkan rinsi. na yi binciken littattafai allo da symbols a kan titi don na samu kalma ta buɗe sirri na raina a kan saiti. Ba ku guda haɗe cikin kati da na zauna ina rubutawa daga ailobi cikin kimsi. Muna zumuɗi a soyayya shauki da murnar ganin juna a yanzu na samu tauraro da
danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.